أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum ‘yan uwana al'ummar jihar Sokoto. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a bisa ga yardarsa ne nake gabatar da wannan jawabi gare ku a daidai wannan lokacin da al'umma take fuskantar wannan jarabawa. Babu shakka annobar cutar covid-19 ko kuma cutar corona ƙalubale ne da ya shafi daukacin al'ummar duniya. Da zuwa yanzu wannan cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma rugujewar tattalin arzikin kasashen duniya haɗi da ƙasarmu Najeriya. Muna Allah godiya, muna ƙara gode masa da ya kasance cewa har yanzu wannan cutar bata riga ta bayyana a jihar Sokoto ba, da yake ko mutumin da aka zaci ya kamu da cutar bincike ya nuna cewa ba corona ba ce. Duk da kasancewa a jihar Sokoto ba mu samu ko mutum guda da ya kamu da wannan cuta ba, gwamnatin jiha ta kafa kwamitin ƙwararru ƙarƙashin jagorancin kwamishinan lafiya Dr. Muhammad Ali Inname a ranar 19 ga watan Maris hijira 2020. Aikin wannan kwamiti shine da baiwa gwamnati shawara dangane da duk matakan da ake ganin sun dace a ɗauka domin hana shigowa da yaɗuwar wannan cuta a jihar Sokoto. Kuma hakkin wannan kwamitin ne ya tsara ayyukan wayar da kan jama'a da kuma isar da saƙonni da bayanai game da wannan cuta ga ɗaukacin al'ummar wannan jiha. Haka ma gwamnati na nan tana ci gaba da aiwatar da dukkan shawarwarin da wannan kwamitin ya bayar, da suka hada da bayar da horo ga ma'aikatan lafiya da za su kula da waɗanda suka kamu da wannan cutar, samar da keɓaɓɓen wuri da za a yi jinyar waɗanda suka kamu da wannan cutar, faɗarkar da jama'a game da wannan cutar da illolinta. Ƙari ga hakan, mun gudanar da babban taron tuntuɓa da sarakuna da malamai a ƙarƙashin jagorancin malaman sarkin musulmi da kwamitin ƙwararru kan matsalar cutar corona da kuma shugabannin hukumomin tsaro da ke wannan jiha. Gwamnati na mika godiya ga malaman sarkin musulmi da sarakuna da malamai da suka halarta tare da bayar da gudunmuwarsu domin magance wannan ƙalubalen da muke fuskanta. Ya dace da mu ci gaba da gudanar da addu'o'i da muke yi da wayar da kan jama'a game da wannan cuta. Bisa ga la'akari da yanayin wannan cuta, akwai buƙatar mu ɗauki matakai da duniya ta amince da su da kuma suka yi daidai da manufofin da dokokin ƙasarmu, wanda kuma suka dace da tsare-tsare da hukunce-hukuncen da addinin musulunci ya tanada. A bisa ga haka, za a rufe dukkan hanyoyin da ke shigowa wannan jiha ta ta Sokoto daga ƙarfe 12 na dare ranar Juma'a 28 ga watan Maris zuwa 10 ga watan Afrilu hijira 2020, wato mako biyu a karon farkon wannan doka. Amma wannan bai shafi masu kawo kayan abinci da magunguna ba. Haka kuma an umarci duk ma'aikatan gwamnati daga matakin albashi na 12 zuwa ƙasa da su yi zamansu a gida daga ranar Juma'a 27 ga watan Maris zuwa ranar Juma'a 10 ga watan Afrilu hijira 2020, sai dai kuma za su ci gaba da mu'amalar aiki da shugabanninsu ta hanyar sadarwa ta zamani. Amma wannan bai shafi masu gudanar da ayyuka na musamman ba. Ina kira ga sarakuna da malamai da su himmatu da wayar da kan jama'a game da wannan lalura tare da kai rahoton alamomin cutar da aka gani ga wannan kwamiti. Ina umurtar ma'aikatan muhalli da na lafiya da su mai da himma da tabbatar da tsaftar jiki da muhalli tare da samar da dukkanin magungunan da ake bukata. Ina mai tabbatar muna da cewa gwamnati za ta yi duk irin abin da ya kamata don kare tarbiyyar mu da al'adunmu. Bayan haka za mu ci gaba da ɗaukar matakai daidai yadda hali ya bayar da kuma shawarwari da ƙwararru daga ma'aikatar lafiya ta jiha da cibiyar kulawa da cututtuka ta ƙasa da ma'aikatar lafiya ta ƙasa. Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, ina kira gare mu da mu ba da goyon baya da haɗin kai da hukumomin da abin ya shafa tare da bi da sau da kafa
ga duk shawarwari da matakan da aka ɗauka domin kare lafiyarmu. Haka ba ina kira gare mu dukanmu da mu ƙara dagewa da addu'o'i domin samun kariyar Ubangiji. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, da sauƙa mu marasa lafiya tare da kare mu da duk wani abin da zai cutar da mu, wanda kuka sani da wanda ba mu sani ba. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.